talabishin ta Kano mai dogon hange, tana kira a gurin al'umma mu guje wata da husuma, a ƙasa zaɓe ya doso. ARTV talabishin ta Kano mai dogon hange, tana kira a gurin al'umma mu guje wata da husuma, a ƙasa zaɓe ya doso. Ƙuri'ar taka 'yancin naka, Ka kiran ARTV, ka zamo mai kishin ƙasarka, ka kiran ARTV, kar ka zama toɗaɗen kuka, ka kiran ARTV, kar ku bar wani ko wata ta ruɗe ka, ka kiran ARTV, kar ka zuba da mutuncin naka. ka kiran ARTV, To matashi babu kamar ka, ka kiran ARTV, kar ku bar wani ko kuɗi ya ruɗe ku, ka kiran ARTV, kar ku zuba da mutuncin naku. ka kiran ARTV, To matasa babu kamar ku, ka kiran ARTV, mu guje wata da husuma, a ƙasa zaɓe ya doso. Jagaliyanci haramun ne, zancen uwarmu mai samuwa. Matasa ku ne ruhin al'umma, matasa ku ne manyan gobe. Tashar ARTV da ke kanan dabo na ƙara jan hankalinku domin gujewa fituntunu a lokacin zaɓe mai dosowa. Iyayenmu maza da mata, ina samari ina 'yan mata, har dai ku manta ƙuri'arku 'yancinku. Kanawa mabiya Allah, Kanawa iyayen da'a. Zaman lafiya shine taken da aka fi sanin jiharmu da kuma ƙasarmu da shi. ARTV da ke kanan dago na muku fatan alkhairi da kuma fatan a fito a yi zaɓe cikin lumana. Wannan saƙo ne daga gidan TV uwa maba da mama, wato ARTV, ƙarƙashin jagorancin Hajiya Sa'a Ibrahim Magashi, DG ta ARTV da ke kanan dago. Muna roƙon Allah ya zaunar da jiha da kuma ƙasarmu lafiya. ARTV, ARTV, ARTV. ARTV talabishin ta Kano mai dogon hange, tana kira a wurin al'umma mu guje wata da husuma, a ƙasa zaɓe ya doso.